to mu je sauri ki sa a cikin mota ki sauri mun makara to shiga je ka aikinka ba na son surutu ka tsaya kai aikin kai da ya kamata sai ka ɗauko allura ka ɗinke min baki ni da na ci abinci da surutu na sha da surutu na gina da surutu na haihu da surutu na yi arziki da surutu zaka ce ba ka son surutu dan ma surutu na ragu saboda malamai sun ce idza tamma aqalal mar'i qalla kalamuhu ka ce ba ka son surutu kai wutan ciki ne wannan fiye surutu ne ko makarantar surutu aka kai ka ina tambaya ta me yasa na fiye surutu to ai wannan tambaya wannan shine karo na uku da kike tambaya ta me yasa na fiye surutu to ni surutu na asali ya samu da lokacin ina dan karami bana cewa in bana ban san biyun ba ta san ba bana cewa komai ban iya faɗa komai ba in ma ana yi rani sai dai na rinka yin shiru kawai saboda haka ran nan abun bai damu babana shine babana ya je ya samu wani malami ya musu bayani cewa ga ɗansa yana nan baya cewa komai bai iya magana ba baya cewa komai shine aka je ya samu naman tsuntsaye waɗanda suka fi kowane tsuntsun surutu shine ya je ya samu a kukuturu ya samo cakwaikwaiwa ya samo kabirai shikenan da aka je aka cakuɗa naman su aka daka aka cakuɗa aka ce a zo a dama a zuba a cikin koko ko kunu in ya so a bani na sha in sha ɗan kaɗan aka je hakan ko aka yi aka je aka samo tsuntsayen nan shi ko da na tashi in gaya miki ɗan kaɗan ba aka ce in sha ni ko da na tashi kina ji na ko sai kashin me duka ko duk gabaki ɗaya da na ɗau kwanan gabaki ɗaya ne da aka ce na sha kulu da yi ɗaya sai na ɗauko kwanan gabaki ɗaya na shan dama ni ina yaro ina bala'in son ko kwan gaya miki shikenan tun daga ranar na fara surutu me kake surutu me za ka yi surutu me ka gama surutu kuma ina za ka je surutu ko tun da nake surutu na mai amfani ne tun da surutu na bai taɓa jawo min duka ba watarin surutu ko zai jawo ka duka domin zan dake ka dan ka dame ni saboda ka sa bakar riga ka sa bakin gilas kana wani zazzara idanu wai kai security to nace security kai Allah ka lura ka shiga bige mutum da Allah kana tafiya ne abin nan wallahi kike faɗo aka mutum tsofai kuma mai shi ba mu kawo ba mun kuma ko dai ba mu da Allah ya yi sakar da Allah kana tuki ba za ka lura da abin da kake kana ta surutu wai ta dai ka tsore na ka fara tuki dala ba ka shiga san ka taimake shi ya garbe shi Amira subhanallah amma da ba su kashe Amira ba to faɗa min ina ne da keshin ɗin ke yanzu a ina kake faɗa mai da ke subhanallah
rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan ku yi hakuri. Zan rufe ofis yanzu an je ta cikin su ne ke. Allah so yi. Alhaji wani mu karasa saboda kiyaye. wannan mota kan mu sake fita da ita domin yanzu kowa ya san tafin da ita ga mota ke sai mu tashi Ka damu yaya, insha Allah za a same ta kuma za ta dawo cikin koshin lafiya insha Allah bi izinin lafiya. Hawu, kai ma ka san ban isa in cire damuwa daga cikin rayuwata ko jikina ba. Idan ka ga na samu sakewa a rayuwata, to Amira ce kadai abin da zai faranta mu. Duk da san ina son Amira, abu ko da Amira dawowa ta gudina, gabana ba zai nuna faɗuwa ba. Allah ya bani yarinya guda ɗaya kacin abu kuma ka fi kowa sani wace ce Amira a cikin zuciyata. Ya kamata ka ɗauki wayar abu ba ni da wani saken da za a ce zan ɗau waya ko ne wata magana a yanzu ka san abin da nake ciki. amma a yanzu ne kai kamata ka an tsakko waya wataƙila waya tana da alaƙa da Amira ko kuma an san ko an same ta ko kuma an san inda take Halo, salamu alaikum. ta san yanzu haka kana kan hanyar zuwa wurin sanda ka faɗa musu da haka ina ba ka shawara da kai maza ka koma gida kada ka saka 'yan sanda a cikin wannan magana domin ba za su amfani ka da komai ba idan kuma ka yi taurin kai ka ƙara sabuwar su har suka fara farautar mu to za ka rasa rayuwar wannan yarinyar taka kuma hakika ka jefa rayuwarta a cikin matsala in ka je gida zan tura maka wani text na wata namba da za ka sani juya ka je ka juya ka je can ka juyo ka mata abinci ta ce ɗauke sa yaya kada kuma za a juya mota wanda suke ɗauke da ita ne suke cewa lalle mu juya kada mu kuskura mu je gurin 'yan sanda ta yiwu suna tare da mu kasu je sa wani yarinya a cikin wani hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi to idan ku dai haka ne ya kamata mu juya gidan to amma ya da muka musu da za su ɗauki wannan mummunan mataki akan mu haka da muka musu fi sabilillahi to ya zan sani ai sai Allah abu wannan wata irin duniya muke ciki ba abin da kawai mutum sai ya zalunce ka ba ta mata Amira ina take da hankalin da za a ce me yasa ba za a kidnapping ina ko kai ba wai Amira لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون kai hanzarta mai koma gida mana in kuma mutanen nan suna biye da mu fa an samu yarinya cikin wani hali Amira yarinya ina ma take da wani hankali da za a ce wai za wai Amira ce a cikin a wannan position suka mana rike ta mutuwa zan yi
waye zo miki da wannan magana waye faɗa miki Magajin da zuciyata take bugawa ba. na ce waye faɗa miki Mutane mu ba mu bayani la ilaha illallah ya kuri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an kashe Idris la ilaha illallah la muhammadu rasulullah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Idris Abu Amina Abu. gashi suna buga gashi suna mun waya nan ba ɗazu ce ba ka sa a speaker ba a sa a speaker ka sa a speaker ba inda kowa zai ji alo saurara ka ɗan ka ji wani abu yi magana da abbanki Halo, Abba, na Allah ka zo ka kwace ni, za su kashe ni, sun kashe Idris, ka ga jininsa a jikina. ki haƙuri mamana jarrabawa ce Allah ya aiko mana za ki dawo insha Allah zan yi iya ƙoƙari na duk ta hanyar da zan yi ki dawo daraja annabi sai Allah ya damu da ki lalle kana son wannan kyakkyawar yar taka kana da gaskiya za ka iya dawo da ita a cikin ƙoshin lafiya amma fa sai ka yi biyayya ga dukkan sharaɗan da za mu gindaya maka idan kuma ka ce za ka bi sharaɗan wasu mutane daban ko kuma ka bi son ranka to ka sani yarka za ta dawo amma gangar jikinta kaɗai za ka gani ba za ka sake jin dariyarta ba ko kokanta ballanta na numfashinta ku faɗa min me kuke son ne muku ku faɗa min ko menene zan yi idan kana so yarka ta dawo alhaji na farko kada ka kuskura ka sanar da jami'an tsaro masu baƙin kaya ko masu farin kaya halin da ake ciki idan kana so za ka iya yunkuri ko wasu dabaru da kake ganin za ka tseratar da yarka daga gurina to amma ina so ka sani wasu da dama sun yunkurin irin waɗannan dabaru naka bai haifar musu da komai ba illa wasu sun rasa matansu wasu sun rasa 'ya'yansu a gurina domin ni kashe mutum ba komai bane a gurina so don haka ka kiyaye ni fansar yarka miliyan 500 ne idan za ka tura min kuɗi ba na so ka bani shi a naira domin naira tana da yawa ni kuma ba na son kaya masu nauyi na fi so ka tura mini kuɗi dala ko fawun ko euro a ina kuke son samu kuɗi ku tura min da duk inda kuke son samu kuɗi ku tura min da account number ni ina son yata ta kwana a jikina ko ciniki ba mai ba har ka amince duk da dai na san nima ba a ciniki da ni so ɗaya kawai nake fara ko a biya ko a fara zaman makoki ki farin ciki babanki yana matuƙar sanki ina ma a ce nima babana kamar haka ya nuna mini so ta sai wuya na satunki idan kudin nan sun samu nan da awa 2 zan maka text na wani namba sai ka kira da ita hello hello Ka taimake ni ka kame yata. la ilaha illallah rasulullah ya ba zai yi ba na ɗauna na gani abin nan ma bai kuɗin nan sun yawa wallahi ya mutanen nan ka buga musu ba ka nemi kowai abuwar koyaya su mai da kuɗin nan koda miliyan 200 mana ba kuɗin nan sun yawa ya za a ɗauki kuɗi har wajen miliyan 100 a ce za a ba su haba kana ganin cewar ko dukiya ta ne gaba ɗaya ba zan fansar da ita akan Amira ba barin gaya ma an baka sani ba zan iya fansar kuncin Amira kawai a naira miliyan 200 akan amara Amira zan iya biyan naira miliyan 200 I'm ready to do that now Dan Allah ku taimake ni. Ku je ku min da yata na ganta dan Allah
ce ko Allah ka tsere min da rayuwar ta ya Allah. Abu ka taimake ni ku kawo Amira. Allah ka dube ni ya Allah. Salam. Barka da. Wallahi na rantsa da Allah ba laifi na bane wallahi na rantsa da Allah wallahi la asibu billahi la ilaha illa huwa ba laifi na bane wallahi mu karfi na suka yi fa karban mu suka yi wallahi shirin da suka yi alaji babban shiri suka yi wallahi tallahi wayannan su ai kama gida yan sanda ne ranka dai yan sanda wai to ka ce baka min laifi ba yanzu ka min laifi akan menene zaka ɗebo mutane ka shigo min da su gida just like that ranka dai gani ne dama dole sai yan sanda sun shiga tun da harka ce ta kidin nafi mutane suka yi ta bani shawara na dauki shawara ne sai ne kai musu tafi da abi Alhaji sunana DSP Nasir ni da ɗan sanda da yake kula da bangaren kisan kai farautar mutane da laifukan da suke da alaka da irin waɗannan abubuwa. DPO ne ko DSP jimana da Allah tsaya ban tardan fashin ka ba wannan al'amarin ba na son ku a cikin ku zara hannunku ku kyale ni I can tackle it myself me ya kawo ku cikin gida na kai dan iskanci shi na gare ka ɗebo mutane kama cikin gida da Allah bai ai officer da Allah ku fita mun daga cikin gida ba na son ganin ku fita mun kai you are very stupid an kai daɗe ni ma wallahi dan na ga dai da sani ne in ka kara kai da gate din na gawa zai zauna da Alhaji kujerar na zuwa Alhaji excuse me da Allah haka ni da Allah Alhaji na san yarka ce haƙƙinmu ne mu kare ranta da lafiyarta a matsayinta na 'yan ƙasa wanda kuma haƙƙinsu bayan ku iyayenta ya tattara ya hauyansu shine mu jami'an tsaro saboda abin da muka yi rantsuwa za mu yi kenan a lokacin da za mu fara. Officer, don't waste my time. A can wurin na faɗa maka cewar ku zara hannunku ku kyale ni zan iya kula da lamuran yata. Alhaji, na san mutanen da ne suka gargaɗe ka da karka yadda mu saka hannu a cikin wannan magana. Saboda idan har muka shigo maganar nan sun san cewa ba za su samu abin da suke nema a gurin ka ba. Ina so ka fahimci haka. Alhaji, believe in us, please. Ka taimake mu taimake ka. In taimake ku ni kuma rasa yata da Allah ji mana. Mutanen nan abin da suka nema ina da shi kuma zan iya ba su. Mu dai muna buƙatar haɗin kanka da Allah Alhaji. Manaja, ina gaya maka cewa wannan kudin emergency ne ba yau abin da za a wasa ba. To bari in gaya maka, ka san Allah akan wannan kudin da nake nema yanzu zan iya cire duk wani kudi na daga banki. Okay, I'm waiting. Ka yi haƙuri yaya, komai zai wuce da ikon Allah. Na san cewa yarinya ce wadda ko sallah ma ba ta wuce. Na san yarinya ce wacce ta rujo alkur'ani a kanta har da gashi nan gaba. Isbi 30 ne akan alƙura. Na sani yaya, na sani. Wani abin da ke ta yarinya na tana da lafiya. Duk labarin Amira don ta yi abba. Ni isa ba zan so ta ba. Gaskiya. Ni ba wai kuɗin bane da mata. Abin da Amira take ciki a shi ne ba abin da ke daga mu haka. Lokacin kowane da yake fidda mu hawaye.
ne ba abin da yake daga mu hankali da zaune na ga kira sunanta ko ta tana halin digiti sai na jido na cika da hawaye Allah mutane an zalumai ne ƙaramar yarinya da saboda zalunci irin da Allah. Me yasa babanka baya son ka kamar yadda babana yake so? Me yasa kika mun wannan tambayar yarinya? Lalle kin jarraba ce baki da su. Ai na da kowa a duniya baban sai na son sa. Haka ne. Babana ya rabu da mahaifiyata tun ina cikinta. Ina da mutum ba a haife ni ba. Sannan ya sake ta ya lakaɗa mata duka. Tun ina ciki ke dukanta. Bayan haka ya sake ta kuma ya kore ta. Shi kuma ya kama gaban sai bar garin. Haka aka haife ni ban da gata. Babu mai siya mun ko da wanda da zan sa lokacin ina jariri. Mahaifiyata kaɗai ta san wahalata. Bayan nan mahaifiyata ta yi aure da yawa. Duk wanda ta aura baya ɗauka na a matsayin ɗansa. Daga ƙarshe ita ma ta mutu bayan ta yi aure. Shi kai maraya ne kenan. Ni maraya ne amma ba ragon maraya ba. Tun na ƙarami nake rike da kaina har yau. Na koyi sata, fashi, ta'addanci, duk wani abu da zan yi ci da kaina. Ina yin sa, ina girma, ina wayo, ina ƙara ƙwarewa a wajen sana'ata ta sace-sace. Har na girma, na zama cikakken ɗan fashi. Har na kai na kan kashe mutum, wanda dan na kashe mutum ni ba komai bane, ba na jin komai a zuciyata. Ka isa ba koyi aiki mai kyau ba. Akwai halin bera ba ta gamsata. Akwai wanda yake son ya shiga wuta? Yarinya, kin tashi ne a cikin duniyarki. Ba fargaba, ba hayaniya, ba takura, ba tsangwama, ba cizgunawa. Kin samu kulawa da tarbiyya da jin daɗi da daula da kwanciyar hankali. Don haka ke kaɗai ke da tunanin da za ki bambance mai kyau da mara kyau. Kina da ƙarfin hali kuma ba ki da tsoro. Don haka har kike iya mana intabi. Na yi mamaki yadda aka yi nake amsa tambayoyinki kamar wata mala'ika. Me ma sunanki? Amira, ‘yar Abba. Amira. Babban abin da nake so ki damu da shi ne mahaifinki lalle ya yi ƙoƙari ya karɓe ki kafin zuwa gobe. Domin in ba haka ba zan kashe ki. Domin ban da tausayi, kisa iri ɗaya na kewa babba da yaro. Kin ga yadda na fasa kan dogarin ki? Haka ɗan fasa na ki. Yanzu ina Idris yake. Waye Idris? Shi ne wanda ka kashe shi. Yana inda yake. Me yasa ka kira ni yanzu? Na ci da kai kada ka kira wani sai na gama wannan dil daga nan zuwa jini. Sahoma RM 202.
kira mai kaga musu gaba kuma ga shi dare na yi ba na sa Amira ta ƙara kwana a wani guri in ba a gidana ba. Ka yi haƙuri ya, insha Allah za su kira ka. Dubi inda ka faɗa duk kana ne. Abinci ma ba ka iya ci, yanzu ka yi haƙuri ka ɗan sa nutsuwa da tausayi a zuciyarka ka mai da hankalinka guri guda. Ka shiga ciki ka samu ɗan abinci ɗan ruwa ka ci ka huta ka saki ranka. Su waɗannan mutanen na tabbata maka hannun karɓa hannun bayarwa ne. Da me suke nema ne? Abin da suke nema mun riga mun tanade shi mun samu. Ba mu da wata matsala da su. Ka daina ɗaga hankalinka. Mu je. Ta haƙuri. Yadda kake nuna damuwarka akan abin da yake damu, amma zan ƙara jaddada ma ba wani abu da zai faranta mara irin na ga Amira a cikin gidan nan. Wannan ba sabon nan ba wace ba? To ka amsa mana watakila ko abin ya shafe ta ba? An samu ranka ne ga su ma ni tare nake da kuɗin a hannuna yanzu. Abin da ke so ka sani shi masu jiran yarinyar ka daban ko masu karɓar kuɗin daban. Idan ka saki aka samu matsala nan take za su sani ko za su kashe ka. Ba na ji babu wani abu sai. Good. An jima zan kira ka sai faɗa maka inda za ka aje kuɗi. Amma ina mai ƙara jan kunnen ka kiyaye. Idan ba haka ba za ka rasa yarka. Abba. Mama na ina fatan ba su yi tukun ko? Alo? Yaya. Ahmad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan me za su yi maka? Ya za su ringa jamurai. Ga kuɗin su faɗa min inda suke in je in kai musu in karɓi ta. Jin ran yayi yawa yaya. Jin ran yayi yawa wannan tashin hankali ne. In za su ba mu irin su ga mu wannan sai sa zuciyar mutum ta buga. Kai haƙuri. Ya haƙuri ya. Je Muhammad Rasulullah. Mara, fitsari nake yi. Jeki. Wannan kike yi ne a cikin yanzu? Wanka kika so ma ne ko me? Fitsarin kenan? Kai? Buga? Hanyar nan ta gudu. What? Tana? Ce min tai tana jin fitsari. Na kai ta ban daki. Na rufo kofar. Ganin jin wanta buɗe wadda zan yi kawai. Na ga babu ita shi ta bi ta bayan wanda ta cikin wunda. Wundar babu kofina. Yau ba za ka yi aiki ba. Buga. Kai haƙuri.
Nan tafi. Tabbas na san za ta gaji da bukatar sauƙaƙi. Amma kada kuma ta riga kuɗin zuwa. Duk da na jima ban yi gudu ba, to lallai zan yi shi. Kada ka sake nan da minti 30 ba kawo kuɗin nan ba. Idan ku haka ta faru, to nan da awa ɗaya zaka ga gawa yarka. Kada ka kuskura ka yi ƙoƙarin zuwa da wani. Kai kaɗai zaka je gurin. Kana ji na ko? Na gane gurin. Zan je na kai musu mutu da Amira. Inda sun ce ni kaɗai suke ɓata gani. A'a ban yadda ba. Na san wajen bakin daji ne wulik. To kuma so kuke mu rasa Amira? Bayan sun faɗa min cewar idan na tafi da wani zan rasa Amira, kuna son mu rasa ta ne ko me? Kai haƙuri na raka ka gwara mu tafi tare. Ya haƙuri mu tafi tare kawai. Kar ka ji komai dan uwana. Ku zauna anan, ku ci gaba da tsaya addu'a. Insha Allah yadda na je haka zan dawo lafiya tare da Amira. Na yaba da kokarinka kuma na yaba da dukkanin wata gudunmawa da kake bayarwa wurin ceto rayuwar yarka. Ka daure, kai haƙuri. Ni diya ba zan yi haƙuri. Ba zan yi haƙuri. Ya za a yi su raba da kai. Kai ne gata na ba, kai ne cina, kai ne shara, kai ne goma na. Yanzu ka riga ka tafi shi. Gaskiya ba inda za ka tafi. Na gaya maka da marasa Amira saboda mutanen nan su suke ganin ba mu ke ganin su. Ba shi bane ba. Mu juya, kai, mu koma gidan Alhaji. Me yake faruwa haka? Ta da mota. Mr. Chairman, sir. Go ahead. Mun kammala titunan Kwara da Rivers. So, amma ba mu kammala ragowar titunan cikin garin Abuja ba.
saboda matsalolin kuɗi da muka samu wanda muka nema ba mu samu ba. To ne ka magana rashin kuɗi bayan akwai reserve da aka ajiye na cewar idan kan wuraren da muka yi wa ayyuka ba su biya mu ba za mu iya amfani da wannan kuɗi mu ci gaba da tafiyar da kamfanin mu. Abu ba su requestin kuɗi a wurin gaba? Shaban ai sun yi requestin din amma dan mushkila aka samu. No mushkila in this company. Kaka ƙara magana mushkila a kamfani. Haka ne yalla bai. Amma but I don't have time. Who is next? South. Mr. Chairman, sir. Go straight to the point. An kammala ayyukan da ake a kan makarantu, Mr. Chairman. Sai dai kuma haka rijiyoyin da ake a Delta da Port Harcourt. Kamar yadda yake rubuce a nan wurina, an ranci kuɗi wanda har yanzu ba su dawo min da shi ba. Daga ina aka ranci kuɗi? Daga DAF office. Saboda ya ce an samu karancin running admin kuma an ranci kuɗi kimanin miliyan 40 a nan office ɗin. Habu na fata ka da kamentin duk wani abu da kai da wannan kuɗin ko? To abin da nake so da ku muna son mu komai a gurguje amma cikin fahimta yadda kowa zai fuskanci mai muka sa a gaba saboda ba a zaune nake ba. Ina da mitin da ciyamomin kamfaninnika daban-daban saboda na ɗauɗa cewa sai na ga cewar kamfanin ya zama zakaran gwajin dafi ko ya zama ɗaya na biyu a cikin faɗin wannan ƙasa da yake tafiyar da kuɗaɗe masu yawa da kayayyakin ayyuka. Gaskiya ne. No, I even have a meeting with chairman Dangote Group's company tomorrow, inshallah. Be a reminder. Tun lokacin da kace ka ci bashin nan sai an samu matsala. An ci bashi, an samu matsala, an lalace. Kullum magana guda ɗaya. A ranka ya daɗe, ban ka san zarinka ba. Da ka kai sati ɗaya a Jamus, da baka so ka tarar da wannan matsalar ma ba za ka tarar da za ta faru ba ranka ya daɗe. Abu, na yi iya ƙoƙari na ɗauka, na jure irin musifu da kake sa min na ɓaci rai na irin waɗannan cases na kuɗi. To wannan lokacin wallahi abu ba zan bari ba. Wallahi ba mun niyya mu sulwantar da dukiyar nan ba ne. Mun zuba su a wata harka ne to kuma sai aka ɗan samu mushkila kuɗin ba su dawo kuma kai ba mu tsammanin za ka dawo iya. Dala abu da karfin baki. Wannan maganganun da kake faɗa min duk mai amana ba zai furta su ba. Kamata ya abu idan na ajiye abu a nan bai kamata idan kana da amana ya ƙara inci ɗaya ba. Amma duk lokacin da na motsa ina nan ba na nan sai ka min sata ka zama ɓarawo. Kawai ka sun daga ma hankali na ne miliyan 300 an gaya ma ƙananan kuɗi ne ko dan kana bacci na fitar da neman kuɗi na. Ya kamata kamfani na ne in kana dangantaka da ni sai ka faɗa min in ba ka aran kuɗi sai ka ringa ɗaukan min kuɗi ba da sanina ba kana zuwa kana vandalizing na me ni dai na san cewar aikin da na baka a wannan kamfanin bai wuce ka tafi wani guri ba na nan kai presenting kamfani ba ko in ce maka ka rubuta kaza ko ka tura wani kaza shi kenan abin da kake a wannan kamfanin amma kullum in na tashi matsala a duniya kuɗin ɓangaren kuɗi kake kuɗin ka ne ko kamfanin ka ne ranka yi daɗe da ka kai sati guda a Jamus wannan matsala ba za ka zo ka tarar da yadda ba. Kuɗin nan za ka tara an maida su. Kana fita ka tafi department ɗinka na ba su umarni su rubuta takardar sallama su baka kuma na san sun gama kuma zan faɗa maka na ba ku sati ɗaya ku damun da kuɗi na ko kuma wallahi sai na gurfanar da ku a gaban alƙali. Don Allah don annabi kai haƙuri hanyar abinci na kenan ba ni da hanyar da ta wuce wannan. Da ita nake ci da ita nake sha ni ma nake taimakawa su ranka ya rabu. Kuɗin da kuka ɗiba kuka dala get out from here I don't want to see you. Kafta kuje. Na ce kafta ko sai na mare ka mara kunya kullum kana kallo nisa an kare. Na tara kuɗi kana kwance kana yaro jariri na tara kuɗi ka zo kana mun wasa da dukiya wawaye. Don't allow anybody to come and see me here. The prophet father is Abdullah and his grandfather. I'm hearing, I'm listening. And his grandfather. Abdul who? What's the name of the grandfather? Abdul Jabbar. Abdul Muttalib. Ai bakin da ke ne Jabbar. In ba daga wajen da mai Abdul Jabbar. Abdul Muttalib. Na ci gyaran ki.
Wallahi umma sunan ne yake bani wahala. To ya kamata ki rike shi sosai akan ki domin yana da muhimmanci ga duk wani musulmi. Kuje Abba, ci gaba. The prophet was born in the family of Banu Mecca. And his father died when he was born. The prophet was born in the month of Rabiul Awwal. It's beautiful. Can you tell me the month that Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam was born? The year of the elephant. This is beautiful. Yeah, of elephants. Shekaran giwa. You are blessed. To mishi salati ko? Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To ki salati. Amma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammad Rasulullah. To, bacci daki. Za a ji a rakiya ne? Ya, a masu. Addu'ar fita daga gida nake so ki tuna mu wacce na koya miki shekaran jiya. Ki bari sai ya sauki na biya miki. A'a, ki biya min yanzu saboda kin ga in baki daidai ba sai na gyara miki dan da safen ki faɗa daidai. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma inna a'udhuka an azilla aw zalla aw uzilla wa ja'ala. Good. To, za a ji a yi bacci. Allah ya tashi mu lafiya ta su alal khair. To? Hey man, this is not my mommy. Say night, your mother. Good night. تصبح على خير. She said, "You can continue to add your friends." An shanye miki alawa. Akwai ne ke karanta wani da tukunta? Abu kullum sai ka tambaye ni. Dole in tambaye ki malawa. Saboda a ringa tunanin kwakwalon ki yana ƙara yin ƙarfi. Ayatul Kursi. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد. This is so good, baby. To yanzu wannan abin da ke karanta ne zai miki? Idan na karanta, Allah zai kare ni har gari iyaye. Kuma sannan zai turo da mala'ika ya kula da ni har gari iyaye. To, har da mala'ika? To kina ganin shi? Alhamdulillah, Allah miki albarka mai mami. Allah miki albarka. Sai bacci? To, ki kwanta ne ya fi ko? Yawwa. Baby and day. Not feeling so. So, good night. Papa. My dear. I love you. I love you too. Bye. Night. Mama, are we good? Kin dai ƙoshi ko? Saboda duk abin da yake bukata na haɗa miki shi yanzu a cikin breakfast ɗin ki kinci. Gashi nan kuma za ki tafi da shi makaranta ki faci abinci. To akwai wani abu ne? Abba ni da kai za ka kai ni makaranta. Mu ne so mu ta. Ai ko a Ingila ko birnin Sin ake zuwa karatu na iya kai. Amma kuma kin san mene? Kin ƙoshi ko? Lunch box kuma kina zuwa makaranta? Ana ƙararram sai ke ma ta kalkala masa ƙararrawa.
This is my Allah. Alaikum salam. Raji baka da asuwa. Ajiya na wukan. Fito lafiya. Na fito don kada mu makara. Na zo ɗaukan mamanmu. To kin ga. Ga Musa nan. Da bai zo ba ni zan kai ki mama. Kin san na fi son. Amma yanzu tun da shi ya zo kin mun wasu ni na dauko. To mamanmu, kashi mun kai ki kada mu makara ko? Ko sai na daga ki? Kai, ni din? Ni kam zan iya tafiya da kafafu. Ni babba da ni zaka ce zaka daga ni? Ta manta ne, babban mata, uwan masu gida. To, kawo. Ta ki ɗaukan babba ita gaba ɗaya sai ƙarami saboda ba ta son cin abinci yarinyar nan. Uwan masu gida. Dan ma ba zan bari ta ɗauka ba. Ita ne aka ce ɗauka, ai ɗauka. Alhaji an yi ko cewa kai ɗau gidan gafa ki dai sai in ɗauki. Ko? Babban mata. Mana. Uwar masu gida. Alhaji ai na manta. To. Abinda na saba yi din nan fa sai na yi fa. Kada in saki reshen kama ganye. Reshe ya zo ya juye da muji. A da na saba yi ci. Allah ya tsare gabanka da bayanka, samanka da ƙasarka, kudu da arewanka, kudu maso gabas ɗinka, arewa maso yammanka. Allah ya tsare ka, ya tsare mutuncinka, ya tsare shimfiɗarka, ya tsare bayanka, ya tsare arzikinka, ya tsare dukiyarka, ya tsare iyalinka, ya tsare motarka, ya tsare abincinka, ya tsare wajen aikinka, ya tsare ma'aikatanka, ni ma direbanka ya tsare ni. Hajiya ke kuma na san a ta'adda kika fi so. Allah sa ka alaji ya miki kishiya. Jama'a Allah ya ba ki da mai amfani. Ki yi turanci irin da baban ki a conference. Ki ji wannan cewa ki yi akwai da zaya da baya to tire but to fire so that you can fire the Ai that's why it's so much like it. Yanzu abin da yake faruwa ko da ni zan kai ta makarantar happiness ɗin da za ta samu daga gare shi ba ta samu abuna ba, so I prefer to be happy. Shi yasa gwanda ya je kai ta ina ne ba zan kai mama na ba. Wacce daga cikin maganganun Hajiya? Amma duk wata hanya da kuɗin kamfani za su kawo nasa zan kai ba zai wuce albashinsa da alaƙa. Ba haka ya kamata a yi ba, don Allah kai masa uzuri. Kaga fa yana da zuri'a da yawa, yana da iyali, nauyi ya masa yawa a kan shi. Ke ma fa shaida ce, ni wani irin uzuri ba masa. Gyara nake son ne kuma banna ba. Kuma kada ki manta maganar iyali da yake yi, kawai sunan cewar fa yana da iyali ne, amma nauyinsu a hannun wasu. Ta nake nauyinsu a hannuna yake da ke. Gaskiya ne kam, to amma dai da a duba lamarin. Da abin da zan duba illa in duba mu shirya ta kan nemi kuɗi. A'a, ai ba mu gama magana ba. Bari ka ji mana. Zai mu je ɗaki. Ai Hajiya wallahi ni kaina abin ya yi matukar bani mamaki. Da safen nan kawai ina zuwa wurin aiki sai shi shugaban namu wato shugaban kamfanin namu ya ce yake gaya min cewa ya ci min ofis saboda gaskiya ta da riƙon amana ta. Hajiya gaskiya zan ci gaba da bin hudubobin da kike mu insha Allah. To Hajiya godiya nake da saka kai. Me ka cikin ofis ɗina kuma? Alhaji Abu, sakatare ya fita maka bayani ba ne? Ai na samu promotion ne. Ni ma da safen nan ina zuwa cewa ya ce mu ya ƙara mu promotion. Saboda kan ni na ɗauka ma an maka bayani tunda na san kai ma ci gaba ya zo maka don gaba za ka ƙara. Shikenan, ina zuwa. Abubuwa kan wannan rashin gwamnan ofis ko sallama ba akwai abubuwa da yawa da kake manta, kar ka manta cewar ba da kai na nemi kuɗi na ba kuma na girme ka a haifi dan ka ringa sanin yadda za ka ringa yin magana saboda ba ka min biyayya. Abu na tunanin taurin kai ba abin da zai tsinana ba zai amfane ka da komai ba. Gaskiya ni wancan ofisin da aka kai ni ba komai a cikinsa, gaskiya ba abin da za a samu a cikinsa, gaskiya a canja min wani. Abu na san cewar babu komai a wancan ofisin amma ina tunanin cewar albashinka zai satisfy needs ɗinka. Duk wani abu da kake da bukata wannan albashin zai maka. Ni dai dan Allah dan Annabi ko ka taimaka ka canja min wani.
jama'a ma yanzu aka ganna a wannan ofis din ma ni dariya za a dinga min kuma ka san ana ganin girma na ofis din kamfanin ana ganin girma na gaskiya ka cin jami'a ka san me nake so da kai ka je ka rubuta takardar barin aiki ka zo ka ajiye min ka fita ba zan canja min ofis kuma ya dan uwanka ne fa ni fa kadai na rage maka shi yasa ya ta hakuri da kai kusan shekara 20 ban taɓa maka komai ba na yi ta hakuri da kai yanzu laifi ne maka I don't want to hear anything. Ya ba ka da kowa a duniya na ba ci da abin da ke ba kamar kayo kanka ni kadai ni fa na rage maka baya shi yasa ka samu dama ka ringa mara rashin kunya amma yau ne na ce ka fita mun daga office choose one ko ka zauna a office ko ka rubutu takarda ka ce ka bar aiki ka fita duguwa yawa kana ina ne ina zan same ka a'a ka faɗa min ina zan same ka zan zo gurin ko ma menene ai zaka ji ko to ga nan zuwa kamar an da ya kuma to me zan yi ni fa abin gaba ɗaya harkar kamfanin nan fita daga raina kwata-kwata na tsani kamfanin na tsani harkar ganin kamfanin ma ko abin da ya doci ko mu'amala da shi ba na sani kai ma kenan da yake dan uwanka ni kuma da aka kore ni fa in ce me ga matsalolin rayuwa sun mini yawa ba su suka sun yi min yawa na rasa inda zan sa kaina sannan kuma yanzu lauyan kamfani an turo mana takarda cewa nan da sati 2 in mai da abin da ake bi na in ba haka ba zan yi ansa kira a kotu in ce me wannan ni ma na ganta a teburi na sabon ofishi na da yanzu na ga wannan takardar amma ni bata dada da kasa ba wannan magana saboda na san dirrintsi babu yanda za a yi kulle na yi bi sai kulle na ba wallahi to wai ni me isa ma yanzu ne ka kira na kana mini da wannan shawara isa ka neme ni da wannan ma shawarar ne isa ne so nake mu zauna mu tunani idan akwai wata hanya da za a iya bullo da ita wanda za mu rama abin da aka yi mana wallahi tallahi ina jin raɗaɗin abin nan a cikin zuciyata yanda muka ji zafi ina son shi ma mu kuntata mai ji zafin al'amarin nan dan uwanka ne fa dan uwan na fa kai barin ga maka ba ni fa ban taba son sa ba fa wallahi kaga dai tare muka taso tun muna kanana shi yake min komai wallahi daidai lokaci daya ban taba ji a raina ina ƙaunar wannan mutumin ba ni fa in ta ni ne fa wallahi tallahi bai komai da yake da shi kare mu zauna a talauci da ni da shi abu wai ka san me kake faɗa kuwa ba nake gama ba to ko akwai wani tarihi na zuri'ar ku ne wanda ni ban san da shi ba ka boye mini ba na kaunarsa ne kadai ba na son sa duk da dai gyatumata ta taɓa bani labarin cewa a can baya gyatumarsu tana mata wani kallo to ina mata kallo tana musu girman kai ta ma taɓa cewa gyatumata wai ta dame ta da roƙo to ana son sa fa a habu kenan to ai na ga duk sun mutu duk da haka duk sun mutu wannan abin har yanzu yana min raɗaɗi a zuciyata idan na kalle shi ina kallon wannan magana ina jin ɗaci wallahi tallahi kuma wallahi tallahi sai na ɗau fansa a kansu wallahi kaga mu je mota mu karasa magana daga nan sun sauke ka shi kenan ke da Allah shi abin da Allah hawa kin da mai mukin cika mana kunni haka da karan jam haka suka ci wani abu haka ne mama na me haka bai taimaka ko ka taba ganin ne matsawa ka taba ganin na matsawa to na ga ya ce ni ma ko na ga wata yi wani abu wanda ba daidai ba don na mata magana laifi to idan aka ce sai aka ce maka ta tsawa ko ka taba ganin ina matsawa ka kare mata haka bana so this is my happiness is the only one da nake ganin daɗi a rayuwata kawai ga kuna matsawa ne ni na matsawa ne menene ma maganar kuɗin nan ce da to kuɗi sun samu kenan to amma suna ba su dai samu ban gaskiya tukuna to ai daman abin da ya kani zuwa na idan da hali dan Allah dan annabi kaɗan ƙara mana lokaci mu ga yadda za a yi ko kuma in hakan ba ta yi ba a yi wani tsari
yanda za a biya kuɗin nan ko da kashi-kashi ne ko da kashi uku. Wallahi tallahi kuɗin ne kayan da aka siyo ne wallahi gaba ɗaya ya zama na sun ba su shiga ba sun yi jangon haka. Da Allah malamin nake so da kai ko ka je ka dawo da kamfani kuɗinta. Wannan kuɗi ba zan ma ce kuɗi na ba, kuɗi ne na kamfani, kuɗi ne ake juyawa suka zama haka, kuma in aka yi wasa da su kuma ne kake su zama. Ka zo kana ta yi yarinya tsawa, ba ka zo da wani abu da zai faranta mutane ba, kuma ka zo kana ƙara ɓata mana rai. Ka je ka dawo da kamfani kuɗinta. Habu, yanzu ka miƙe kuma ga abincin yanzu da za a kawo. Ka zauna da Allah aka abinci. Ka ce miki ma nake ji. Ni ya kushe nake. Me kuma ya faru? Bacin rai ya zo ya sa mutane. Ko yarinya tana zaune ya fara mata ihu ba kuma shi da wani amfanin zuwan ta sanarwa. Nan ɗin bai zo mana da abin da zai faranta mana ba kuma ya zo yana ƙara ɓata mana rai. Ni wallahi ba na san irin wannan abin da yake faruwa tsakaninka da shi. Yanzu ka fito mana da dabara duk yadda za a yi. Kai ni ko kashe shi za a yi ban damu ba. Ba shi da kowa daga shi sai yarsa sai mata. Me yasa ka kawo mana shawarar cewa mu kashe shi? Saboda na san cewa kai mugu, kai baka da mutunci. Saboda duk wata almundahana da ake shiryawa a kamfanin nan kai kake fito da yanda dabarunta. Shi yasa ka zaɓo ni daga cikin mutane in kasance wanda kake so ka samu saɓani tsakaninka da shi? Dole. Tunaninka baya kasancewa banza. Duk wata mugunta da za ka kawo za ka ga cewa mai amfani ce. Ba haka ya kamata mu yi ba. Hanya za mu nema wacce za mu samu mahaukatan kuɗi a gurinsa wanda ko mun bar wannan kamfani mun fi ƙarfin wulaƙanta za mu iya zuwa mu kama duk harkar da muka ga dama ta mu ta ci gaba. To ni yanzu wace hanya za a bi? Kaga mutumin nan su kallo ma yanzu baya iya haɗa idanu da magana ta baya so. Rayinsa ɓaci yake ma idan ya ji an kama. In tambaye ka kai a tunaninka Alhaji Ahmad me ka ga ya fi komai so a rayuwarsa? Na zo na tare da mutum mana shi ne mutum. A nan dai suna na Tajo, amma babu inda aka sani da wannan suna duk duniya a rayuwata. Ina da sunaye sama da 100, kuma duk inda na je suna na da. Domin duk mutumin da ake farauta kamata dole ya dinga kirkiran hanyoyi na ɓoye kansa. Da haka nake canza suna kala-kala. Kuma ko kuma zan iya canza suna na domin ban yarda da ku ba. Nawa ya faɗa mini irin aikin da kuke so a yi. Kuma na faɗa masa abin da za ku bayar idan aikin ya kammala. Ban damu da irin yawan kuɗin da za ku karɓa ba, amma ni farashi na irin wannan aikin miliyan 50 ne. 25 yau, sauran idan an kammala aiki. Tajo, miliyan 50? Miliyan 50 baka ce? Ina aikin ku nemi wani ba irin sa nake yi ba. Malam. Dawo bawan Allah da. Ya baka. Yaushe kuke so a ɗauki yarinya? Gobe nan. Nawa za ku karɓa abin sa? Miliyan 500. Sun yau, ina laifin miliyan 200 ko miliyan 300. Kuɗinka ne? Ko shawarar ka ake nema? Kana can wannan kai ka san irin kuɗin wannan mutum? Ka san yawan arzikin da yake da shi? To wannan mutumin ko dukiyar su ce gaba ɗaya zai ci wani tara kan wannan ƙaramin allura. Miliyan 500 za a karɓa. Bawan Allah, miliyan 500 za a karɓa. Yawa Tajo, na yi kamar yadda ka buƙaci aiki. Na ja su da nisa matuƙa fiye da yadda baka tsammani. Kuma na tabbata shi alhajin yana dab da zuwa kawo kuɗin nan.
nan da ɗan wasu lokuta kaɗan kuɗin yana hannu karka damu yau ina ƙoƙarin kaucewa duk wata matsala da za mu iya fuskanta ta wajen dawowa Amira gidan nan. To shi ne nake saurin in je in kai musu kuɗin nan. Ya wuce haka? To kar ka manta akwai 'yan sanda ai. 'Yan sandan nan kuma suna nan suna zuba ido su ga ina za ka je. Kana fita ɗin nan za su bi ka sun san cewa ga maganar kuɗin nan. Dole za a kai kuɗin nan za su bi ina 'yan mutanen nan suke idan ka kai ka nuna musu inda suke so kuma su afka musu. In dai magana 'yan sanda ce tun safe na gama da su na faɗa musu cewa su daina bi na maganar nasu fitar cikin ta. Ba su fita ba. Bayan da za a yi ɗan sanda ya amsa ma kawai suke wallahi ba su fita ba. Saboda haka sun san da maganar kai kuɗin nan. Dole za su bi ka sun san cewa gurin mutanen nan za ka je za ka yi kai su inda mutanen nan suke. Su kuma damun abin da suke nema ke su kama su. A kokarin su kuma na su kama su dole za a yi ba ta kashi da mutanen nan za a yi barin wuta. Kuma ka san ba za su saurara ba. Ni ina da hakikanin da yakinin cewa wa'annan mutanen ba su kaɗai ba ne. Matsawar haka ta faru 'yan uwansu suna can gefe su kuma za su yi ƙwari su ce za su ɗau fansa. Fansa wace iri za su kashe a za su kashe gaba. Ta zamu ne abin yi. Shawara ne ce ka ba ni kullum motarka ni zan shiga zan fita idan ma sun sa ido suna bi ni su bi ni can su ta tafiya bayan minti 5 ko 3 ko 4 kai sai ka ɗauki wata mota sai ka fita sai ka ci amma ya ka gani hakika abu tunanin ka yake wani shawarar ta mutum sai shi kamar a yadda da ita shi a ji daɗi a komai ya saka duk abin da kai na yafi saboda gaskiya an ce babu wanda zai fiye for you kamar jiranka wannan musifa da mashiga banda matata sai kai ɗin kawai kai ɗin faɗa mu ga inda za a yi ga inda za a shiga ga inda za a fita jin shiga an yi gaskiya ba jinin ka ba wanda zai iya tsaya ma gaskiya na gode gaskiya ya wallahi da yanzu a ce mutanen nan za su bugu waya ni habu a kai ni can wurin su ita Amira za ta mutu wallahi a guje zan tafi gurin su ka tabbata dai kai kadai ka zo nan gurin ko wallahi ni kadai gani sai Allah ba kowa kai ni ba yadda da wannan masu kuɗin ba to kai abu rashin yadda kuɗi ne kuke da bukata kuma su na zo na kawo muku okay ina kuɗin suna cikin mota ku nuna min yata ku taimaka dan Allah ku ba ni okay kana nufin sai mun ba ka yarka sannan zaka ba mu kuɗin a'a to shikenan je ka rike yarka mu mun san yadda zamu yi da muna iya yanke kanta mu je mu siyar kawai dan Allah ku yi hakuri ba dai kuɗi bane kuma na kawo muku bagaci fa na zo da su Allah bai na kawo kuɗin nan
Abu ba ni labari. Albirinka. Taji ya bugo min waya. Kuɗi sun shiga hannunsu. Kuma ya gaya mun wani keɓaɓɓen guri inda za mu je mu haɗu gobe mu karɓi kuɗi a hannunsu. Abin nan ya ɗaure mun kai. Ka dinga aiki titi tafiya tiriyan babu matsala. Ban taɓa tsammani cewa naira miliyan 500 za ta karɓi cikin kwana ɗaya kacal ba. To gashi ka gani wallahi. Amma baka san wani abu ba. Na'am. Yanzu nake da na sanin cewa ai biliyan ɗaya kamata a kira. Mutumin nan ba ƙaramin kuɗi bane da shi fa. Wallahi ba ƙaramin kuɗi bane da shi. Abu kenan. Wai kai wani irin buri ne da kai ka ɗauka a rayuwarka? Ni na san irin ƙaunar da yake ma wannan ƴar tasa. Ni na san yadda yake son ta. Ko shi fa wallahi bai ki ba in duk dukiyarsa ma zai iya salwantarwa a kanta. Zai iya bayarwa wallahi. Sai dai ka sa abin da ya bin mamaki. Wannan mutumin ashe haka yake? Taju. Maganar da za ku yi da shi daban, abin da zai zo ya faɗa maka daga baya daban. Kaga yanzu kuɗin da za mu biya su ya kai miliyan 70 kenan. Baka ga tsinan ne ba sai da ya ƙara kuɗi, sai da ya ƙara naira miliyan 20. Ai shege tsinan ne wanda wallahi. Wow, I'm very surprised. Na yi mamaki. Ni ban mamaki ba, wallahi ban yi mamaki ba. Saboda ai su haka suke ba su da fuska ɗaya. Sai dai hankali na ya tashi. Me faru? Yarinyar nan ta gudu daga gidan da aka ajiye ta. Wa? Amira ta fita ta windo ta shiga cikin dawa. Yanzu haka shi kansa hankalinsa a tashe yake ya ba zama yawon neman ta. Ban gane baka sa dariya. Allah isa ta mutu. Ta mutu? Wallahi. Abu ne babban suna. Idan mutum ne ƙaryarka, idan kuma aljani ne to ba haka muka da ku ba. Kun san mun san ku. To amma kuma wannan ba zai iya sata shanu ba. Yaro ƙarami kuma ma na mashe. Kai daga ina kike? Daga ina kike? Malle, umma, min kake ko? Ko da kake so? Allah andi ko waddi ma hode. Sai bingel pesele. Bingel pamare.
wadda je mai kusa lutti lutti sadda lutti sadda ai wadda ke ya use lalle yarinyar nan tana domin gashi babu wani gida a nan gudu in ba wannan rigar ba. Kai ni ne na ce ai da dai ka karama ba ka biyo ina Amira ba zo ba ya bata zo ba sun ce min zan ganta kofar gida ko zan ganta a cikin gida za ka faɗa bata zo ba wallahi ba ta zo ba alhaji na riga na ba su kuɗin su sun ce min Amira tana gida zan same ta a gida ko a waje ta watakila ma sun shiga da ita kai baka sani ba saboda kai shashasha ne bacci ma kake sai a zo a kashe mutane ka ce bata shigo nan wurin ba ba da ya mutane wannan ce rayuwar Allah ka fito da Amira Allah ka fito da Amira Allah ɗan yi ma ka fito da Amira albayi ai kai ban tambaya tana ina sun ce min ta fito gida na kai musu kuɗi kuma sun ce min fito gida ta lafiya ina ba ruwa abu kana yi abu na je na kai musu baba Amira yaya ka yi haƙuri yaya ka daina kuka ni ba na son kana kuka gani nan zuwa yanzu ina hanya tun da yanzu zo ka zo yanzu ka fara da wasu da za ta da na kai musu ka daina kuka yawa na ruwa na kama mutu mamala cin banza aikin wufi can banza kawai naira miliyan 20 aka dauka ka tsawo kana ciwo mutane mutunci a gaban mutane har da kora da canja mai ofis abin da ya shafi ka tara hikiya Allah ya yi in Allah ya yi da sani dawo ba abin da zai same ni ya kana ina ne shi ma ka zo gida ko kana son ka zo ka samu gawata ne sun kashe ni za shi isa na gudu saboda a gabana suka kashe ida cikin gwajinin sama duk a fuska Asha ki daina faɗin haka ki ji mun ji duk abin da ya faru ki yi haƙuri in Allah ya da safe zan je da kai har gidanku
ko kuma kai ki ofishin 'yan sanda su za su kai ki gida. Babu munyu nyam da ne? Munyu nyam da. Shewa ta yi ki sha abinci ki ƙoshi. Kin ji ko? Fillo, menene wannan? Indiga shi. To ka san dai ta fi kibiya ko? Eh. Ba je kibiya a ƙasa. Abin da nake so da kai, idan ka faɗa mini gaskiya ka tsira, in kuma ka faɗi ƙarya to ni da kai ne. Kaga wannan da na matsa kawai za ka je ka a kiyama. Saboda haka ina neman wata yarinya ne yar shekara 10 zuwa 12. Ka ganta? Ban ganta ba. Nan daga ni sai matana. Haba fillo, yanzu ka har za ka yi ɓoye magana ba za a gane ba? Ai babu komai a cikin wayannan idanuwan naka sai ƙarya. Aradun Allah ban ganta. Ba ganta ba ko? Where is the girl? Kada ka mini ƙarya fillo. Domin ni kashe mutum a gurina ba wani aiki bane babba. Ƙaramin aiki ne a gurina in kashe ka. Kana ina? Ke, tashi, halin da wari, tashi. Endilu, pardon la foda, Endilu. Kawani, awara ta tammi, imi haɗi mo.